Bayan ya tafi sai Murjanatu ta fito zuwa gurin da aka aike ta. Bayan ta dawo kafin ta shiga gida sai kuwa idan ta ya kai ga alamar da barawon nan yayi da jan fenti. Ta tsaya tana tunanin shin wai me ake nufi da wannan alamomi da ake ta yi a jikin gidansu. Ta je ta samo kalan fentin ta bi dukkan gidajen makwabtansu ta yi musu irin wannan yar alamar. Ta shiga gida bata faɗa wa kowa ba. Shi kuwa barawo da ya koma sai ya shaida wa shugabansa cewa ya gane gidan. Don haka su shirya da dare shiga gari su kashe mai gidan nan sannan su kwashe dukkan dukiyar da suka samo a cikin gidan. Da lokaci yayi barayi suka shirya suka shiga cikin garin da dare. Lokacin kuwa duk mutane kowa yayi bacci suka tasarwa unguwar da Ali Baba yake da iyalansa. Da isar su sai shugabansu ya ce da barawon nan maza nuna mana gidan ma'aikata abin da ya kawo mu juya kafin gari ya waye. Barawo ya haska fitilarsa a jikin gida na farko daidai inda ya san yayi alama sai ko ya ga wata yar alama da jan fenti har za su balla gidan su shiga sai shugabansu ya ce bari mu fara tabbatarwa da kanmu cewa wannan shine gidan da muke nema kada a samu kuskuren da aka samu jiya. Ku tafi ku haska sauran gidajen idan babu wani gida mai irin wannan alama to wannan shine gidan da muke nema. Sauran barayi suka warwatsu cikin unguwar duk gidan da suka haska fitilar su sai suka irin wannan alama a jiki. Suka zo suka faɗa wa shugabansu. Shugaban ya tambayi barawon ko zai iya gane gidan a cikin sauran gidajen da suke da alama iri ɗaya. Barawon ya ce ba zai iya ba. Suka koma maboyarsu shi ma wannan barawo aka zartar masa da hukuncin kisa da shugabansu ya ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yayi asarar mutum biyu daga cikin yaransa sai ransa ya ɓaci yayi fushi mai tsanani yayi rantsuwa da abin da zai kashe shi. Shi da kansa zai shiga cikin gari ya gane ainihin wannan gida da suke nema wanda ya sanadiyar rasa yaransa biyu. Lalle mai wannan gida zai dandana azaba mai tsanani kafin su kashe shi. Washe gari shugaban barayi yayi shiri da kansa ya shiga gari yayi amfani da dabarar da barayin nan biyu suka yi amfani da ita ta saye dattijo Baduku wato baban Mustapha da kuɗi. Da suka zo kofar gidan shugaban barayi ya sallami dattijo ya dubi gidan da kyau tun daga ƙasa har bisa sama yayi murmushi ya ce a ransa yaro dai yaro ne in ba halin yaranta ba menene wani abin yi wa wannan gidan alama. Wannan ma keken dutsen da yake kwance a gab da kofar shiga ai ya isa alamar da za a gane gidan nan ko ba shi ba ma waccan tsagawar da bangon gidan yayi ita ma alama ce babba ta gane gidan. Ya sake murmushi ya dubi gidan ya ce mai gidan nan yau kwananka ya kare Allah ya kai mu dare ya koma gun yan uwansa. Da Murjanatu ta fito daga gida bayan tafiyar shugaban barayi ta tsaya ta duba jikin gidansu da kyau ko za ta ga wata sabuwar alama amma bata gani ba. Ta ce a ranta watakila mai yi musu lamba a jikin gida ya gaji ya watsar ko wane ne oho watakila ma yara ne. Ta kama harkokin gabanta bata koma kan batun ba. Lokacin da shugaban barayi ya koma cikin daji wajen yan uwansa sai ya shaida musu cewa ya gane gidan Ali Baba. Dabarar da za su yi su kashe shi ba tare da sun ja hankalin jama'ar garin ba ita ce yana so su tafi inda suke boye dabbobin su zo da jakai guda 19 sannan su shiga cikin kasuwar garin su siyo jakankuna na fata waɗanda ake durawa mai manya waɗanda mutum zai iya shiga cikin su guda 38. Ya ci gaba da cewa idan muka hada waɗannan dabbobi da kuma jakankunan dura mai kowanne mutum ɗaya zai shiga cikin jaka ɗaya da takwabinsa. Jaka ɗayar da za ta rage zan dura man girki a cikinta. Zan dora ku gaba ɗaya akan jakai duk mutum biyu jaki ɗaya mutum na ƙarshe zan dora shi tare da jakar da take da mai ni kuma zan yi shigar falke na kora jakunan nan zuwa cikin gari zan dakata har zuwa faduwar rana sannan na shiga cikin gari na je gidan mutumin nan na shaida masa cewa ni falke ne na kawo man girki ne gashi dare yayi ban sami shiga kasuwa ba ina so ya taimaka mini da wurin da zan zauna da kayana a gidansa idan gari ya waye sai na dauka na shiga kasuwa. Shugaban barayi ya ci gaba da cewa na san cewa zai yarda da bukatata to zan sauke ku na barku a wajen idan naji gari yayi shiru kowa yayi barci zan zo na rika taba kowanne jaka duk wanda ya ji na taba jakarsa to sai ya fito lokaci yayi kenan da zamu aikata abin da zamu aikata mu kashe shi da iyalansa duka sannan mu kwashe dukkan dukiyar da take cikin gidan mu dora wa dabbobin nan mu koro su mu dawo. Ina fatan kun fahimce ni. Sauran barayi suka ce sun fahimta. Ya rarraba su ya aika wasu su zo da jakai sannan ya aika wasu su tafi cikin gari su siyo jakunan dura mai da kuma man da zai cika daya duka suka tafi neman abin da shugaban su ya umarce su da samowa. Bayan kwana biyu barayin nan suka gama shirin su tsaf kowanne barawo ya shiga cikin jaka daya ya rike da takwabinsa da suka gama shiga gaba daya shugaban barayi ya kwashe su suka shiga gari akan jakai duk jaki daya ya dauki barawo biyu a cikin jaka jaki na karshe ya dauki barawo daya da jakar mai. Shugaban barayi ya canja kamanninsa yayi shiga kamar falke ya kora jakai dauke da barayi suka nufi cikin gari. Bayan tafiyar wani dan lokaci suka isa bakin gari gab da rana za ta fadi da shigar su cikin gari shugaban barayin ya kora dabbobin nan ya nufi gidan Ali Baba da su. Yana isa kuwa yayi sa'a da Ali Baba ya dawo daga kasuwa zai shiga gida kenan barawo ya dakatar da shi bayan sun gaisa sai barawo ya ce wa Ali Baba ni falke ne nazo da man girki ne domin kaiwa kasuwa na sayar gashi dare ya muni ban samu shiga kasuwar ba ko zan samu alfarmar masauki a wurinka da kuma gurin da zan sauke kayana kafin gobe da safe na shiga kasuwa. Budar bakin Ali Baba sai ya ce wa sai ki bako ai bako rahama ne babu komai shigo da kayanka daga ciki ka sauke kafin Allah ya kai mu gobe zan dawo na nuna maka dakin da zaka kwana idan ka gama sauke kayan. Barawo yayi ta godiya kamar mutumin kirki. Ali Baba ko ya wuce cikin gida ya bar barawo yana sauke kaya a farfajiyar gidan. Da Ali Baba ya shiga cikin gida sai ya fada wa matarsa da kuyangarsa Murja
Murjanatu cewa yayi bako yace falke ne yazo da man girki zai kai kasuwa ya sayar amma dare yayi masa don haka zai kwana a nan gidan tare da kayansa zuwa gobe da safe. Yanzu zan fita zuwa farfajiyar gidan mu ƙara gaisawa da shi a kai mana abinci na can za mu ci tare. Suka amsa masa da to. Ya fita, ko da ya fita ya tarar da shugaban barayi ya gama sauke kayansa. Ali Baba ya nuna masa ɗakin da zai kwana. Barawo ya ƙara yin godiya sannan ya ce wa Ali Baba yana so ya nuna masa cikin gari domin buɗe ido tunda shi bako ne. Ali Baba ya ce masa to amma ya dakata sai sun ci abinci tukunna. Murjanatu ta kawo musu abinci har ta juya za ta tafi sai Ali Baba ya ce da ita idan mun gama cin abinci za mu shiga cikin gari ni da bakona akwai kifi nan na sayo ina son ki soya mana shi kafin mu dawo daga cikin gari. Murjanatu ta amsa cikin girmamawa ta tafi. Bayan Ali Baba da Barawo sun gama cin abinci sai suka tashi suka nufi cikin gari. Ita kuma ku yanga Murjanatu ta dauko kifi ta nufi ɗakin dafa abinci domin soyawa kamar yadda aka umarce ta. Bayan hura wuta ta dora tasar suya sai ta jawo jakar da ake ajiye mai a ciki sai ta ji tasu jakar babu komai a ciki ashe ta manta da sauran man ne ta abinci da shi gashi dare yayi ballantana ta tafi kasuwa ta siyo. Karshen labarin Ali Baba da barayi 40 kenan kashi na 4. Ku yi like ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da ku da zaran an dora ci gaban shirin da ma wasu labarai masu armashi.